Wannan yana tambaya ne wai ya kasance yana yin soyayya da matar aure wani lokaci har ta taba jiki na fasikanci. Daga baya yayi nadama ya tuba, kullun yana roƙon Allah ya yafe masa. Wai shin duk da cewa ya tuba yayi nadama idan yayi aure hakan za ta faru da shi? Idan hakan zai faru da shi kuma wai ya ya kamata yayi? Ayo na zan sani. Idan na zan sanya na sanya kai wancan din. To irin wannan musiba tana faruwa kuma al'ummar mu suna cikin kazanta ba yar kadan ba. Kuma dokokin shari'a ne ake wasa da su, shi yasa irin wannan abubuwan suke faruwa. Ana nesa da dokokin shari'a, ba a daraja su. Gidaje babu dokokin shari'a a cikin su. Masu shiga ba dokokin shari'a a kansu. Alaƙoƙi na waya ba dokokin shari'a a ciki. Fitar mace ba dokokin shari'a a ciki. An waye gari an zuba ido, kowa ya yarda da matarsa ya yarda da ƴarsa 100%. Don haka baka taba tunanin wani abu zai faru da matarka, baka taba tsammanin ha'inci a wajen ƴarka. Don haka wannan yardar, cikakkiyar yardar, ta sa duk abubuwan da suke faruwa suke faruwa. To koda babu tuhuma babu zargi, a kiyaye dokokin shari'a mana. A kiyaye dokokin shari'a mana. Wanda kasancewa ba maharrami ne ga matarka ba, shari'a bata yadda su kadaita ba, dan me zaka bar su? Dan me zaka bar su? Abin da yake faruwa kenan. Gidajen yan uwa musulmi suna nan samari zagada zagada. Yan anguwa da baki da ma masu hulɗar kasuwanci da ma masu hulɗar aikin gwamnati da abokan karatu suna da access, suna da zurga-zurga akan iyalai, ba wata matsala. Wayoyin matarka duk abokananta ne maza, abokananta na kasuwa, abokananta na office, abokananta na da suka yi makaranta, classmates ɗinta kaza kaza, makwabta da aka rayu tare, duk kuma samari ɗirka ɗirka. Wani ma za ka ga za ta yi bako zai zo sai ya tashi ma ya ba su wuri, za su gana ta yi bako ko ma ya bar gidan. Matarsa ta yi bako, abokin hulɗarta ne na kasuwa ko kuma ɗan makarantarsu ne sun zo za su yi assignment. To duk wannan yana faruwa. Haka shi kansa fita ba doka, ba ka'ida, ba tsari. Za ta hau a caɓa, za ta hau na fef, za ta tafi ina ta je, ina ta je, oho, kai dai ta bar maka makuli a kan taga cikin. Kuma ba dare ba rana. To ko da ba zargi ba tuhuma, haka ake so. Bai kamata ka zargi abin da ba ka gani ba, yana da hatsari sosai. To amma dokar shari'ar fa, akwai dokar shari'a. Ina tafiya kanta, Annabi sallama cewa ya ce baya halatta ga macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiyar yini da kwana sai da maharrami. Haka muke yi? Ba haka muke yi ba. ‘Ya’yanmu ‘yan mata sun tafi garuruwa nesa ma makaranta, ba wani maharrami. Za ta tafi babu shi, za ta dawo babu shi, tana zaune a can babu shi. Haka muka zaɓa wa kanmu. Wata ta tafi aiki, wata ta tafi service NYSC, duk haka muke rayuwa. Idan an koyi wata rayuwa baka sani ba, an yi nisa a cikinta, irin wannan har an yi aure ba za a bar ta ba. Ta riga ta zama masifa, ta zama dauɗa. So wannan barkate ɗin da muka biye saboda halin da muka samu kanmu na rayuwa da son a rayu a duniya, da son a ji daɗi a duniya, ya taimaka wajen gurɓacewar tarbiyyar. Ba mu farga ba, baka farga ba. So wannan alaƙoƙin da musulunci yake tarewa, yasa aka yi hijabi, yasa aka yi niƙabi, yasa aka tsare, yasa sai an yi sallama, sai an nemi izini, ya hana a keɓe, ya hana a gaisa, ya hana a taɓa jiki, ya duk waɗannan dokokin da musulunci ya sanya ba don komai ba ne, sai don shi imani taimakonsa ake. Duk imanin mutum sai ya taimaki imaninsa.
da abubuwan da za su rike masa imanin. Amma duk imaninka ba za ka je ka jefa kanka a cikin wani irin a cikin rayuwa irin ta tuhuma kace kai saboda karfin imani ba wanda zai same ka ba. Matan nan ba ilimi muka basu ba na addini, ba tsoron Allah muka koya musu ba, mu ma basu gani a wajen mu balle su koya. Matakka nan kai ka tabbatar da cewa idan an kawo maka suna kai lissu masu tsoron Allah ba za ka sata da farko ba. Matar taka aka ce kai lissu mummunai mata, innal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal qanitina wal qanitat, aka ce da Allah limana lissu. Matakka tana tanawa. Ah, to kai ma wala Allah ba lalle ka bata siffofin ba, amma kuma ka yadda ta rayu a wuraren tuhuma, ko yarka ka yadda ta rayu a wuraren tuhuma amma kana ji a ranka cewa ba za ta yi ba. Daga sama aka je hota ko malaika ce ita, dama tsoron Allah ne yake hana ba, tsoron Allah ne. Duk wanda kaga duk abin da yake mai dadi na rayuwar nan ta duniya, duk wani lafiyayye dan adam yana son sa, tsoron Allah ne yake bambanta masu yi da wanda ba sa yi. Bari in gaya ma gaskiya, duk wani iskanci da ka sani in kaga mutum baya yi to tsoron Allah ne ya hana shi. To tsoron Allah ba kai mutum guzurin sa ba, kuma ka bude masa kofa. Alaƙoƙin jama'a, alaƙoƙin suna yawaita sosai. Allah ya saka wa baƙonmu Dr. Lawal Abubakar Shu'aib Triumph ya gabatar da wa'azi a wannan masallacin mai muhimmanci mai ratsa jiki. Mun ji daɗin wa'azin sosai, duk da cewa ya zo da waɗansu abubuwa da watakila ya kira ruwa, to amma dai zancen gaskiya tsakani da Allah abubuwan da suke faruwa a environmentinmu a cikin jama'armu a yanzu, matsalar shi ne da dama mutanen da suke cikin gari ba za su sani ba. Ni ina yawan fada, ban iya buga misali ba. Idan mutum ya zo ya koka min matsalarsa, ko mace ta koka min matsalarta, ina jin nauyin ina karatu in ba da misalin har ya ji ya gane misalinsa nake yi. Amma in ba haka ba, duk wanda yake harka ta karantarwa irin wannan da fatawa, to abubuwan fa da yake gani ko yake ji, wato manya suna da hatsari sosai. Na taɓa faɗa cewa akwai abubuwan da in za mu bayyana wa jama'a da misalansu, to ƙarshe sai sun samu fara samun shakku akan matansu da 'ya'yansu. Zai yiwu ka je ka samu likita ka zauna a bakin kofa, duk matar da ta gana da shi ta fita, ka je ka tambaye shi me yake faruwa da ita. Ai ko ya san sirru, ko ya san sirru. To haka malami mai karantarwa kamar sargane ya san duwawun kowa. So su irin su da suke babban waje suka fi mu rayuwa da cikin kwamatala da yawa, to ba shakka sun fi mu yawan misalai, kuma sun fi mu ganin al'ajabi, amma mu ma muna ganin daidai mu. To akwai matsaloli. So irin wannan abin da wannan bawan Allah ya turo yake faɗa, yana nan fa barkate yana faruwa, yana nan barkate yana faruwa, kuma a gurin da ba a yi tsammani ba. So ba tuhumar iyalanka za ka yi ba, a'a dokokin shari'a za ka ajiye a cikin iyalanka, ba tuhuma ba ce. Ai dama ga yadda Allah ya ce ayi, me yasa ba ayi ba? Dama ga yadda Allah ya ce ayi, da gidajenmu da anguwannin da ake tafiya da yawace-yawacen da ake garuruwa da waye-waye waɗanda ake rayuwa da su, duk musulunci ya yi magana a kai, amma mukai biris mukai kunnan uwar shegu. Wai mu muna neman mu rayu, muna neman duniya, muna so mu ci abinci, muna so shikenan muka watsar da tarbiyyar musulunci. To sai a waye gari wani da a cikin yayanka ba naka bane, baka sani ba. Yarka
sai a waye gari mai yiwa lokacin da ta gama secondary tana son aure ko ta samu manewa ma kace kai ba za ka yi aurar da ita ba karshe da ka jefa ta a wata rayuwa ta je ta koyi wadansu abubuwa yanzu ka zo ka mata aure ba za ta iya bari ba waye cuce ta ba za ta iya bari ba yanzu ka mata aure ba za ta iya bari ba wasu alaqat kuma tunda haka ake rayuwar a yanzu sai a waye gari mijin da ya aure ta tun daga auren ma ka san baya kishinta irin kwaliyar da tayi da irin hidimomin da akai da party da picnic da waye night night kaza waye day kaza suka yi duk a cikin maza akai ta hidima ka san cewa bai damu da ita ba baya kishinta kuma tana da friends tana da abokai ta saba da su dan haka access din ta cigaba da waɗannan abubuwan kofar ta abu da take ta cigaba da hidimomin ta waye koya mata waye dora ta akan wannan tafarki me yasa Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran ce akai ka hana su shiga wuta ba ce akai ka saka su ba yanda zaka hana kanka shiga wuta haka zaka hana su shiga wuta a matsayinka na jagoran su da kafi su hankali kafi su tunani kafi su sanin ya kamata mace da yaro hankalin su iri ɗaya ne in ka bata wutar za ta fada ba za ta san wutar bace sai ta fada yaro ma haka ne amma kai da Allah ya dora akan su kai aka dora maka nauyin ka dinga jan su ka sa sasari ka daure ka dinga jan su ka hana su fada wuta to amma sai aka bar kowa da yancin sa an koya mana rayuwa to kowa da yancin sa kokari ake a nuna maka cewa matakka ita ma mutun ce tana da yancin ta ko ka san ko kudin ta ba za ta kashe ba sai da izinin ka sai dai katin jaka ko dari amma kudi inda kudin gaskiya ne ba za ta kashe ba sai da izinin ka ba matsayinka a shari'ar musulunci a wajen ta ya kai haka ka san dai karshen wanda aka yi masa da baibayi kenan ko a ce kudin sa ba zai kashe ba sai ya fada wa wani karshen da baibayi kenan to haka matsayinta yake a wajenka amma turawa suna shirin su nuna mana cewa ita daban kai daban kowa zaman kansa yake tana da yanci kana da yanci ita mutun ne kai mutun ne ba a yi ta dan kai ba zancen ma a ce an kawo ta ne dan ka ji dadi da ita bai taso ba Allah ya sauke bawan Allah idan ka tuba ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ita tuba a wajen Allah in dai ya karba tana kankare duk abin da ya gabata babbar matsala shine idan ba tuba kai ba to wannan musiba ce babba cewa idan kai aure zai bi ka wannan ban sani ba na kan ji ana fada a wadansu wa'azozi azina daino zina bashi ne amma ni ban taba karantawa ba ji nake a wajen wadansu malamai musamman na kasuwa suna fada amma ni ban taba karantawa ban san wannan ba amma dai abin da na sani wani bawan Allah matashi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama yace da ya nemi izinin sa ya bashi izini ya je ya zina yana so yayi amma baya so yayi ba izini a bashi izini annabi alaihi sallallahu alaihi wasallama yace kana so a yi da uwarka yace a yace to ai uwar wani ne kana so a yi da yarka yace a yace ai yar wani ne kana so a yi da goggonka yace a ce to ai goggon wani ce haka ya lissafa masa wala Allah wannan hadisi ne wasu suke kallo sai suke masa kallon cewa in kai da yar wani za a yi da yarka in kai da matar wani za a yi da matarka in kai da in ka daura shi a ma'aunin shari'a kuma to ai kai ne mai laifin matarka tana zamanta mu'mina taqiyya mai tsoron Allah kaje ka fada cikin kazanta sai Allah ya dora mata Allah baya haka ai kai ne mai laifin ba ita ba yarka ta kame kanta ka kai ta makarantar Qur'ani ta zama hafiza ta killace kanta ta kiyaye kanta bata san barnar da kake ba kawai saboda kai barna sai Allah ya dora mata wani ya tare ta mata amma dai mu ji tsoron Allah madaukakin sarki ba kunyar duniya ce matsala ba ta gobe kiyama idan ya zama damuwarka shine kar ayi da matarka wannan kadai shine damuwarka to kana da karamar damuwa damuwarka ma bata kai damuwa ba amma abin da ake nufi shine idan wannan ba dadi idan kai ba zai maka dadi ba hakan to ka sani cewa wanda kai da matarsa fa shi ma in ya sani ba zai masa dadi ba
sannan baya daga cikin sharuɗan tuba a irin wannan sanar da mijin mata, baya daga sharuɗan tuba wannan sai dai sharuɗan barna ko ita ta tuban ta sanar da shi ko kai ka shawarce ta to kinga tunda abin da aka yin nan kaza kaza mun shiga haƙƙin sa ya kamata mu ga masa ya yafe mu ya yafe ku hauka yake ku hauka ta shi kai daka yanda Allah ya rufa asiri aka samu damar tuba ba wanda ya sani sai Allah to a barwa Allah ilimin sa ko kuma ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki domin rayuwar ku ta inganta.